Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yauwa, ina so in yi muku bayani ne yadda za ku yi withdraw na Caster. Saboda da yawan mutane suna tambaya yaya za su yi to kuma ba kowa ya san yadda zai yi ba. In wannan shine farkon zuwan ka sai ka danna min subscribe. Kar a manta a danna min subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Ko da na ɗora wani bidiyo za ka gani insha Allah. Abubuwan Caster suna da yawa gaskiya suna da yawa. Za mu dinga ɗauko ɗaya bayan ɗaya muna ɗan bayani dai haka. Kaga in ka shigo MetaMask ɗinka misali, in ya kasance akwai address, in ya kasance wanda yake sama ba asalin wanda suke nufi bane na Ethereum, sai ka danna inda aka rubuta nan sama inda aka rubuta wallet. Za ka danna shi, kaga ya nuna maka su. Sai ka danna wannan na farko Ethereum, shi za ka danna. Sai ka danna shi, kaga in ya nuno haka sai ka yi cut it. Sai ka danna. Sai ka danna shi. Yauwa. Kaga gashi nan ya hau. Yauwa. Kaga gashi yanzu ya hau lafiya ƙalau. To in ya hau haka sai ka danna. Wannan wurin za ka danna. Gashi nan. Nan za ka danna gashi. Kaga ya nuna copy. Ka gani? Ya yi copy. Shikenan sai ka koma can cikin app ɗinka na Caster. Sai ka koma cikin app ɗinka na Caster. Yauwa sai ka danna. Sai ka ɗan jira shi. Ka san wani lokaci Caster shi na ɗan loading. Shi yasa. Kar a manta a danna min subscribe. Kar a manta a danna min subscribe. Danna min subscribe. Hakan zai ƙara min ƙwarin gwiwa na ci gaba da kawo muku bayani kala kala insha Allah. Yauwa. Bayan ka shigo sai ka danna profile. Bayan ka danna profile. Yauwa sai ka danna wallet. Sai ka nan daidai wurin USDT nan. Daidai wurin USDT nan za ka danna. Nan. Sai ka danna. A nan ba receipt za ka danna ba send. Ka gani? Ka ga shi ya kawo ka. Sai ka shi wancan address da muka ɗauko shi ne. Ka gani? Gashi nasa. Ka gani? Gashi nasa. Lafiya ƙalau. Yauwa. To a nan kuma in kana son kai withdrawal sai ka duba ka gani. Spaceship nawa kake da shi. In ya kasance kana da ƙwara 1000, dala 100 za ka cire. In kana da ƙwara 500, in kana da ƙwara 5000 za ka cire dala 500. Ga sunan dai kowanne dai gashi nan. Zan zo in yi bayanin ma saura insha Allah. Bayan ka ga yanzu ba su bada dama ba ne. Amma in suka bada dama to lafiya ƙalau za ka shiga. In suka bada dama za ka shiga. Da ka danna send shikenan kawai za su ce to shikenan sai a tura maka USDT ɗinka insha Allah. Kar a manta a danna min subscribe. Kar a manta a danna min subscribe insha Allah. Za mu ci gaba da kawo muku bayani. Na gode.